assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina shugaba wala ka zarce kowa kai ilahu ya baiwa dukkanin baiwa kai ka zamto rahama ga kowa ni gare ni ka zarce uba da uwa kai ka min asalin muradina assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina ya rabu ƙaranin gizon salati kun sayyidul kaunain da fati a ciki a sako da na fati ummu shurafa'u kana albaiti wallahi sansi yana nan daram a ruhina assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina assalatin asako da auliya shehunai hanya ta shirya shehu tijjani da jiyali da maulaya ina nufin bara makaulakiya wallahi bara makaunar ka nake yi maulana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina maula shalin mahmud karke ya nuna fadan yabon kakan kunan ne na kwana shafa kaina maula ya kama hannuna kai mun iso a cikin gida na zauna wallahi kakanku nake yabo da sanku na kwana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina sallama a gurin taldayan ilahi wanda yake bance da rabbu mahi ya mudassiru sirri na asubahi annabin da ilahu yayi wa tasbihi wallahi annabi na rike ka sirrin samula assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina shugaban duk wanda ya kasance ko aljani ko mutum a sauke likitan likitoci mai sa a warke ya jona hannun wannan da an ka yanke babu jinya take ya warke da manzona assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina shi yake kallon nesa na a zaune daga Bauchi a hango Kano misali ne dan abun ya zarce misali ne makular a fada a san shi ne annabin nan wallahi baya shi maulana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina waye kishi na ruwa da hannu ya shayar shi kadai ne an mutu sai ya tayar har na tuno wata yarinyar da ya tayar yanzu kinsar in kuna so na bayar wallahi kinsar nan ya taba ni dangina assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina wani balarabe ne a lokacinsa sai annabi ya ce masa ina ka dosa shi ko yace zai je ga iyalansa annabi ya ce ga alkhairi ka amsa mu je zuwa kujiya ya za a yi masoyana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina balaraban ya ce me kake so ka firta annabi ya ce so nake ka musulunta ka yarda ni annabi ne ka kubuta balaraban ya ce da da abban binta shaida nake so kafin yarda in yi imana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina annabi ya ce mai kake so a yi ma balaraban ya ce ina da ya karama ta mace har an birne ta ma so nake ka dawo da ranta ita ma sai in yarda da kai kana kuma in yi imana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina annabi ya ce nuna mun kabarinta suka tafi har
ce to ga kabbarinta annabin mu a take ya kiraye ta kai bara ku ji yanda sun kai da maulana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina annabi ya ce ya ke wance shin kina so ki dawo nan take ta ce labbai ka ya rasulallah duk wata alkhairi ai tana ga Allah na ji daɗi a zaman da nai da Allah assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina na samu Allah da farin ciki da alkhairai tace abun Allah na ina sururi nan take sai baban na ta yayi fahari ya yarda da annabi da abul bashari ya karfi musulunci to kun ji cikan burina assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina wallahi babu kamar maiki rasulullah ya fi komai abdalun ne ga Allah annabin da yake share mana kwalla shi yake sitirta aibun mu walla ko mutuwa ba za ta raba mu ba maulana assalamu alaika khairul anami ya sayyidul kaunain manzo habibina mu'azu ne dan bauchi nan zana kwana cikin kasidar nan da nayi wa maulana